İkeli beyce, ikeli beyce. Duk wanda yake son duniya, da wanda yake neman duniya, to mu ne duniya. Idan ka ce kana son duniya, to ka zo nan, ko me kake so za mu baka. Ke dakata ba a mana sallama a nan, neman duniya kika zo, ba na layira ba. An miki gafara, za ki iya samun guri ki zauna. Ba nan za ki zauna ba, kake zauna mana kan kai, ki dawo nan ki zauna. Mun san me ya kawo ki. Ba sai kin mun bayani ba. Kawai ki tafi cikin maganan da za ki faɗa mun. Shikenan, abin da dai kamar yadda ka sani ne, ni dai na kasance ina samun kuɗi sosai. Boka, amma duk abin da na samu a kwashe yake. Ina da iPhone sun kai guda biyar. Boka, amma sun kwashe. Ina da wayoyi manya an kwashe, ina da kuɗi an kwashe. Gwalagwalai na duka sun kwashe. Boka, yanzu ba ni da komai. Sun gama kwashe mun komai, shine na zo da ƙarfinka, na san za ka iya. Ai min aiki a saman kayana. Aiki an gama miki aiki. Wannan abu ne na dan takurkurin aljanna. Shine wanda za mu sa ya miki aiki yanzu-yanzun nan. Maganan ɗan takwarkon aljannan ne wanda ke takura mata. Ina son a cire mata shi cikin jikinta. A cire mata shi yanzu-yanzun nan. An gama. Ina kallon shi a cire mata shi yanzu-yanzun nan. An gama. Karɓi wayan hannunta. Wayan wace kala ce? Lauisa, karɓi ɗan kunninta. Ɗan kunnin na gwal ne ko? Lauisa. Karɓi takalminta. Lauisa, gyalan nan mai tsada ne? Karɓi gyalan nan. Lauisa, je ki ba takobin aljini ta aji. Ta ji wuya ta gudu. To, mu ne duniya. Duk wanda baya jin maganan iyayen shi, to zai ci duka. Jaye, Top TV. Na mana subscribing, kuma da na mana ƙararrawa. Na samu shirye-shiryenmu. Na duk sanda muka daura.